Nadia Miftahu Garba dauke da labaran ƙasa da na ƙetare. A labaran za ku ji cewa gwamnan jihar Neja zai gudanar da taron manema labarai kan raɗe-raɗin sakin waɗanda aka garkuwa da su a Kagara. Kwalejin kimiyya na Badin ya dakatar da yajin aikin kwanaki 38. Hukumar NCDC ta bayyana cewa ƙasar nan na cikin matsakaicin barazana na samun ɓullar cutar Ebola. Daga ƙetare za ku ji cewa Amurka ta yi tayin fara tattaunawa da Iran domin farfado da yarjejeniyar nukiliya. Mai sauraro barka da warhaka da fatan an wayi gari lafiya. Yau muna Juma'a 7 ga watan Rajab shekara 1442 bayan hijirfiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina, daidai da 19 ga watan Fabrairu na shekarar 2021 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran bi da bi. Ƙungiyar dattawan Arewa ta bayyana alhininta game da mutuwar mambobinta guda biyu da suka kasance daga cikin waɗanda suka samar da ƙungiyar, Dr. Junaid Muhammad da Alhaji Abdullahi Dukwa Indi, makonni kaɗan bayan rasuwar Alhaji Usman Faruk. Ƙungiyar ta shaida hakan ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaranta Dr. Hakim Baba Ahmad ya fitar. Ƙungiyar ta yi addu'ar neman rahama ga mamatan. Kazalika ya ce Dr. Junaid ya kasance kwararren likita kuma gogaggen dan siyasa wanda ba za a iya samun kamarsa ba. Ya kuma bayyana marigayi Indi a matsayin jajirtaccen ma'aikacin gwamnati da likafasa ta daga har zuwa matakin shugaban hukumar hana fasakauri ta ƙasa. Babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Muhammad Adamu ya tabbatar wa ƙasar nan cewa rundunar ta himmatu wajen ganin an kubutar da dukkanin waɗanda aka garkuwa da su a harin da aka kai makarantar sakandaren kimiyya ta Kagara da ke jihar Neja a baya-bayan nan da kuma sauran mafarmakin da aka kai. Babban sifetan ya ba tabbacin ne a jiya cikin wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa an kaddamar da bincike da suka haɗar da dakarun soji da na 'yan sanda da kuma sauran hukumomin tsaro domin ganin an kubutar da waɗanda aka garkuwa da su tare da haɗa su da iyalansu. Yana mai cewa rundunar 'yan sanda ta aiki da ƙarin jami'anta na musamman, ciki har da jami'an shirin samame na FAFADA da na masu yaƙi da 'yan tada ƙayar baya da kuma wasu ta jirage mai saukar ungulu domin ganin an cafke ɓata garin. Daga nan yi kira ga jama'a da su kwanta da hankulansu tare da samar da bayanan da suka dace ga hukumomin tsaro. Yanzu haka dai gwamna Abubakar Bello na jihar Neja na shirin gana da manema labarai game da raɗe-raɗin da ake yada cewar an sako ɗaliban da kuma ma'aikatan makarantar kimiyya ta Kagara da aka yi garkuwa da su. Tun a daren jiya ne dai aka fara yada jita-jitar cewa an saki waɗanda aka garkuwa da sun. Kazalika manema labarai sun nemi ƙarin haske daga bakin mai magana da yawun gwamnan Mary Noel Badge, wadda ta bayyana musu cewa gwamnan zai tattauna da su da karfe 11 na yau. Tana mai cewa bai kamata a rika yada labaran ƙarya game da sakin mutanen ba. Gwamnatin jihar Neja na ci gaba da karar banya kokarinta domin ganin an kubutar da ɗaliban makarantar sakandaren kimiyya ta Kagara da 'yan fashin daji suka sace a ranar Larabar da ta gabata. Wata majiya da ta buƙaci a sakaye sunanta ta shaida wa jaridar Fan cewa jami'an gwamnatin jihar Neja da na Zamfara sun gana da 'yan bindigar a dutsen Magaji da ke cikin dajin kotan karfe a karamar hukumar Rafi ta jihar Neja da yammacin jiya. Muje ta kara da cewa dajin wanda ke iyaka da jihohi guda 4 da suka hada da Kebbi da Zamfara da Neja da kuma Kaduna nan ce mahada da ake iya ganawa da 'yan bindigar akan duk wani abu da ya taso. Kazalika shi ma fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ya gana da wasu daga cikin 'yan fashin dajin da ke jihar ta Neja a wani yunkuri na kokarin ganin an kubutar da ɗaliban makarantar. Sai dai kuma har kawo wannan lokaci gwamnatocin jihohin Neja da Zamfara babu wadda ta ce uffan dangane da wannan al'amari. A jiya ne wasu fusatattun malamai da ma'aikatan da ba malamai ba a kwalejin fasaha ta garin Badin suka jan yajin aikin da suka tafi kan rashin aiwatar da mafi karancin albashi da gwamnatin jihar Oyo ta yi. Ma'aikatan da sun tsunduma yajin aiki ne tun a ranar 11 ga watan Janairu biyo bayan matsayar da kungiyar ta dauka a taronta. Rahotanni sun bayyana cewa an dakatar da yajin aikin ne na tsawon makonni 3 domin martaba umarnin gwamna Sheyi Makinde da shugabannin majalisar kolin makarantar. Hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa mai dauke da sa hannun shugabannin kungiyoyin guda biyu, Biodun Adegunde da Ibrahim Akande, da suka bayyana cewa yayin taron ta mambobin kungiyoyin na nasu da Sanip sun buƙaci a bibiyi matakin aiwatar da mafi karancin albashi da sauran haƙoƙinsu.
A bangaren lafiya kuwa cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta tabbatar da samun sabbin mutane 877 da suka harbu da cutar corona a jiya, wanda hakan ya sa adadin waɗanda suka kamu da ita tun farkon shigowar ta ƙasar nan ya kai 150,246. Hukumar ta bayyana haka ne cikin sakonta da ta saba sabuntawa a shafinta na Twitter a daren jiya. Tana mai bayyana cewa an samu mutane guda 275 a jihar Legas, yayin da ita ma Kwara aka samu mutane 91 da sauran jihohi. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta saka Najeriya a mataki na matsakaici na yiwuwar barazanar ɓullar cutar Ebola, wanda cutar ta ɓulla a ƙasar Gini. Hukumar NCDC ta bayyana haka ne a shafinta na intanet, tana mai cewa an ɗauki matakin ne saboda kusancin ƙasar Gini da Najeriya da kuma sauran ƙasashen Afirka ta yamma. An dai samu ɓullar cutar Ebola a ƙasar Gini a ranar 14 ga watan Fabrairu, inda aka samu ɓullar cutar a yankin Nzerekore da ke ƙasar, yayin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Kazalika hukumar ta NCDC ta lura da cewa an gano cutar ne a jikin wasu mutane 7 bayan sun halarci jana'izar wata ma'aikaciyar jinya a ranar 1 ga watan Fabrairu. A bangaren siyasa kuwa jam'iyyar PDP ta janye dakatarwar da ta yi wa mambobinta guda 7 a majalisar wakilai ta ƙasa. Mambobin da suka haɗar da Ndudi Elumelu da Wole Oke, sai Linda Ipeazu da Anayo Edwin da kuma an dakatar da su ne bisa zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa, musamman yadda suke kada ƙuri'unsu a matsayin na marasa rinjaye na majalisar. Cikin wata sanarwa mai dauke da sa hannun mai magana da yawon jam'iyyar a madadin kwamitin zattaswa na ƙasa, jam'iyyar PDP ta ce ta ɗage dakatarwar ta ne ta dogaro da shawarwarin da kwamitoci daban-daban na jam'iyyar ta kafa kan batutuwan da suka shafi dakatarwar. Kazalika jam'iyyar ta umarci 'yan majalisar da su kasance masu biyayya ga umarninta, kamar yadda tsarin mulkin ta ya ayyana, da kuma hangen nesa waɗanda suka kafa jam'iyyar. A jiya ne majalisar dattawa ta ƙasa ta yi nazari kan ƙudurin doka na neman dakatar da ma'aikatan gwamnati da waɗanda ba na gwamnati ba da ke ɗaukar waɗanda suka kammala karatun jami'a aikin wucin gadi. Dan majalisa Ayo Akinyelure, wanda ya gabatar da kudirin, ya bayyana damuwa yadda ake daukar ɗaliban da ke da digiri aikin wucin gadi da yadda ya zama ruwan dare a bangaren kwadago. Yana mai cewa matakin hakan kara durkusar da masu karatun digiri ne idan aka kwatanta da takwarorinsu a wasu kasashen duniya. Yana mai bada misalin bangaren bankuna da inshora, inda ya ce da yawa daga cikin irin waɗannan ma'aikatan wucin gadi, musamman mata, ana ɗaukar su ne a matsayin jami'an harkokin kasuwanci, inda ake ba su gaci na yawan kuɗaɗen da ake buƙatar su nemo da 'yan kasuwa da za su zuba jaransu. Labaran ƙasa da na ƙetare na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen labarai da al'amuran da kullum na mita 93.1 Arewa rediyo tashar Hausa Zalla. Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku akan labaran da muke kawo muku a shafinmu na Facebook Arewa rediyo mita 93.1, sai kuma lambar mu ta WhatsApp 09087126715. Yanzu kuma labaran zai dora daga nahiyar Afirka. Rahotanni sun bayyana cewa an ji kara harbe-harben bindiga a Mogadishu, babban birnin Somalia, yayin da wasu kungiyoyin shugabannin hamayya suka kalubalanci matakin gwamnati na haramta taruwar jama'a inda suke shirin gudanar da zanga-zanga. Har ila yau jami'an tsaro sun garkame titunan birnin a sakamakon shirin yin na zanga-zangar. Sai dai kuma jam'iyyun hamayya sun buƙaci shugaban ƙasar Muhammad Abdullahi Farmajo da ya sauka daga kan mukami, kasancewar wa'adinsa ya kare tun a makon da ya gabata ba tare da gudanar da zaɓe wanda zai maye gurbinsa ba. Wakilin rahotanni na bayyana cewa an ji ƙarar harbe-harbe na bindigogi a wasu sassa daban-daban na birnin, wanda ɗan takara daga ɓangaren hamayya Abdulrahman Abdushaku na daga cikin waɗanda za su jagoranci zanga-zangar. Daga nahiyar Turai kuwa, Amurka ta ce a shirye take ta sake fara tattaunawa da Iran domin sake farfado da yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015 domin sauya shawarar tsohon shugaban kasar Donald Trump na ficewa daga muhimmiyar yarjejeniyar da ke da nufin hana Tehran mallakar makamin nukiliya. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken, bayan ganawarsa da takwarorinsa na Turai a jiya, ya jaddada matsayar shugaba Joe Biden na cewa Washington za ta koma kan yarjejeniyar da aka fi sani da JCPOA idan Tehran ta cika yarjejeniyar. Daga baya ma'aikatar harkokin waje ta ce kofa buɗe take domin gana da dukkanin bangarori har da Iran, wanda wani jami'in tarayyar Turai ya yi ta yin karɓar bakuncin taron. Ga labaran nishadantar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Yawan tashoshin lantarkin da ba sa aiki a ƙasar nan ya karu zuwa 11 a jiya Alhamis, al'amarin da ya ƙara jefa wasu yankuna na ƙasar nan cikin duhu sakamakon rashin wutar lantarki. Gabaki ɗaya kuzarin wutar lantarki da ake da shi ya sauka zuwa megawatt 4,660.60 sakamakon rufe tashoshin samar da wutar lantarki na APAM na 4 da na 5 da kuma wacce take Safele. A cewar hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa, tashoshin lantarki guda biyu ne suka tsaya cak ba tare da yin wani aiki ba ko guda ɗaya ba har zuwa karfe 6 na safiyar jiya Alhamis. Yanzu haka dai jimillar tashoshin lantarki da ba sa aiki sun hada da na Safele ta biyu, sai tashar lantarki ta Alaoji da tashar lantarki ta Olorin Shobo ta biyu, sai ta Ihabo da Bahrain da Ibom, sai kuma tashar lantarki ta AES da ASCO da kuma tashar samar da lantarki ta Ebin ST 6. Ga labaran nishadantarwa. Darakta a masana'antar Kannywood Sheikh Isa Alolo ya sanar da fara haska sabon fim ɗinsa mai suna Harira autar mata a yau. Daraktan ya wallafa hakan ne a shafinsa na Instagram, inda ya ce a yau Juma'a da karfe 8 na dare zai saki fim ɗin Harira a shafinsa na YouTube mai suna Alolo Hausa TV. Sheikh Isa ya yi kira ga magoya bayansa da su bibiyi fim ɗin domin akwai faɗakarwa da ilmantarwa a ciki. Saurari labarin wasanni. 'Yan wasan tennis Ellis Martins da Arya Sabalenka sun yi nasara kan abokan karawarsu Barbara Rajikova a gasar wasan tennis na Australian Open na mutum biyu. Haɗin 'yan wasan suka fito daga ƙasar Belgium da Belarus ya kasance mai ƙarfi sosai ga 'yan ƙasar Czech guda biyu, inda suka tashi wasa 6-2 da kuma 6-3 a wasan da suka yi a filin wasa na Rod Laver Arena bayan da suka buga wasan akan matsayi na 4 na gasar. Wannan ita ce nasarar Grand Slam karo na biyu a matsayin kungiya bayan gasar US Open ta 2019, yayin da dukkaninsu suka dawo daga shan kayan da suka taɓa yi a wasan mutum ɗaya-ɗaya da aka yi a zagaye na 4 a filin wasa na Melbourne Park. 'Yan wasan biyu sun fara wasa tare a gasar Australian Open ta 2019, kuma tun daga wancan lokaci suke wasa tare na haɗin gwiwa cikin manyan ƙungiyoyin 'yan wasa tare da Krejcikova da Siniakova, wanda suka samu nasara a Grand Slam ta biyu. Sai kuma hasashen masana yanayi. Hasashen masana yanayi na daren yau ya nuna cewa Fage a nan Kano da Makurdi a jihar Benue, sai Damaturu a jihar Yobe yanayi zai kasance cikin washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 20 zuwa 28. Daga yankin kudu kuwa Asaba a jihar Delta, sai Ikeja a jihar Lagos yanayi zai kasance cikin gajimare jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 29 zuwa 30, yayin da Abakaliki a jihar Ebonyi yanayi zai kasance cikin washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 29. Daga ƙetare kuwa Yawundi a ƙasar Kamaru yanayi zai kasance cikin washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 24, sai Nairobi a ƙasar Kenya yanayi zai kasance cikin gajimare jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 22. Kafin mai sallama ga wani labarai da dubudumansa da ke cewa a yau ne sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Duku ya kama aiki. CP Sama'ila an haife shi ne a shekarar 1962 kuma dan asalin garin Ilera ne da ke jihar Kaduna. Za ku ji mu dauke da cikakkun labarai a labaranmu na gaba, yanzu kuma sai maimacin muhimman kanun labaran da kuka ji. Gwamnatin jihar Neja gwamnan jihar Neja zai gudanar da taron manema labarai kan raɗe-raɗin sakin waɗanda aka yi garkuwa da su a Kagara. Kwalejin fasaha ta Badin ta dakatar da yajin aikin kwanaki 38. Hukumar NCDC ta bayyana cewa ƙasar nan na cikin matsakaicin barazana na samun ɓullar cutar Ebola.
daga ƙetare kun ji cewa amurka ta yi ta yin fara tattaunawa da iran domin farfado da yarjejeniyar nukiliya. karin magana mu na yau cewa yake furar da za ta yi kyau tun daga surfe ake gane ta. furar da za ta yi kyau daga surfe ake gane ta. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 arewa rediyo sai Abdulrahman Balaraba Isa da ya hada labaran, Maryam Mustapha Dodo ta dafa da fassara, Abu Dauda Abba ya sada ni da ku, Nadiya Mufta Garba ke cewa barka da Juma'a.